ce a dangane. So da ƙauna yana da daɗi dan ke ce a dangane. Rayuwata tana da daɗi saboda ke ce nazarina. Ko da yaushe idan na ganki sai na ji farin ciki a raina. Rayuwata idan da ke na tabbata walla babu kuna. To nake ki bi ni dan da ke nake so mu zauna. In na zo gare ki ni so nake yi ki bani dama. Da abin da zan faɗa miki sai ya sa so ya ƙara girma. Ko ina na je na dawo ke kadai na sa dama. So da ƙauna ya bi jikina shi ya sa na ƙara girma. Daɗaɗɗen zancen ki sun yi sayuwa ta kina da kima. Da yaushe idan na ganki sahiba ta zan baki gata. Na yi ciwon rashin ganinki don ko zuci kin mallake ta. Ko ina na je zantukanki su dai nake ta bita. In na ganki na kan ji daɗi don Allah karki bani rata. Saki ne a koda yaushe ya zamo min manufata. Zana sake a koda yaushe ki zamanto mai yawan nishadi. Da abin da ni na samu ki ce na baiwa ki yi nishadi. Duk tunanin da na yi a kanki shi kadai ke bani nishadi. Ba abin da za na ce miki sahiba ne bani nishadi. Danki ne yake ta burge ni sahiba ta kamar na faɗi. Tamkar kini a duka mata ban gani bana yi yakini. Shi ya sama a koda yaushe ke kadai nake ta tunani. Rashin ganin ki a koda yaushe ya zamo hadari gare ni. Sanki ya yi yawa gare ni gashi ya saka na tsanani. A koda yaushe ina ta sanki sahiba ta ki sani tsani. Abdul Yaskab nake ta rerawa sahiba ki dinga